ga sakon madaki. Mun aminta da ɗan tanko. Adamu madaki uban gidana. Wa alaikum salam. Bawa Allah barka dai. Barka dai. Ya aiki. Lafiya kalau Masha wallahi. Allah. Yawwa. Wallahi iyali na ne muna dan tafiya anguwa. Saboda gwazazzabo ka san mu area ta mu wakilcin bai iso mu ba. Allah sarki. Wallahi shine takalmin ya dan yanke. To. Za a dan gyara mu. Allah sarki. Wallahi. Ban Allah ne ganin ka da alamar jam'iyyar PDP. To ai nasara ce ta Dan samu ku ka zauna. Samu ku ka. Ai haka. Samu ku ka zauna. Ya Allah. Ikon Allah. Gaskiya na ji daɗin ganin ka. To. Ka san mu can area mu har yanzu ba mu san ma wakilai mu ba. Hira da giya. Allah kuwa har yanzu ba mu ma san su ba. Ba ku san su waye wakilai. Ba mu san ma su waye ne wakilai mu ai ba. ka san an je Abuja sai dai a zaɓi tsiraru. A ce an yi ainar riya. A ɗauki hotuna a tura. To albihirinka. Goro. Ai in dai wannan magana ta wakilci kake so ka ji bana. A zo ai aiki babu zancen wane na wane bana ba nawa bane. To bana in Allah ya yarda kakar mu ta yanke saka. Iko Allah. Wallahi. Ya barka dai. Wallahi kaga dan litine yalo. Wallahi. Shi ne ai. Wallahi shi aka dauko. An ci gaba ai. Wallahi. To saboda haka mu hira da giya da bana hede mu ce alhamdulillah. Domin an zamu wasu bayan Allah masana makamar aiki wanda suka san cancanta, suka san me suke yi. Yawwa irin su honorable Adamu Ibn Madaki. Yawwa ga kuma honorable Usman Randi sun diga sun fita sun zaɓo mana cancanta. Saboda haka ƙaura ya ba mu ɗansa ya ce a zaɓe shi ne amanar da ya miƙa wa duk kaga dai irin aiki da ƙoƙari na mai girma gwamnan jihar Bauchi. To yanzu a hira da giya ɗe injiniya Sani ɗan Tanko ke masanin makamar aiki ai yanzu ya fito. Sai mun za ka katafila. Katafila sarkin aiki. Shi kenan ai ya yi masallaci. Kana ji? Duk masallacin da aka kawo masa kuka yana buƙatar gyara zuwa ake ayi. In cancanta yi ai sabo za a yi. To kaga mutumin da yake kula da harkar addini, kaga in ya je wakilci dole zai kula da bayin Allah. Wai ba wannan ba Allah mai yin abin nan sola nan ba? Na kayan zamani a masallaci kaga an kawo ruwa. Kaga ruwa kana taba wani guri kaga ruwa na zuba. Shi kenan. Ki wallahi. To wannan fa bai ci mulkin ba. Wallahi bai ci ba. Wai dama ba wai wanda ya ci bane yake wannan. Ai ne ma yake ce shi ba zai yi siyasa ba muka ce ranka da irin kulahin sa a cikin siyasa mu barna ne. Ba wai so yake. Idan ya hau kowa ma zai ji daɗi. Ai mu yanzu roƙo muke Allah muke Allah kai mu ranar zaɓe. Magana ta ƙare. Batun ɗinkin takalmin matarka. Kyauta za a ba. Allah. Ai kyauta za a ba. Wata da PDP ta zo Bauchi. Wato kowa ya dawo hayyacin. Allah wallahi. Tunda kai maganar Tanko. Ai ɗinki kyauta za a ma. Allah sarki. To babu damuwa. A yanzu abin da zai faru. In an gama ɗinki. Zan ɗan je tasbida tana rana. Dan je in sa ta daga inuwa. Yawwa dan sa ta daga inuwa. Saboda tana da rana. Allah sarki. Mu kuma cancanta a hira da giya ɗe. To ko gama na. Kuma da Allah an kaje. Ka gaya wa kanin ka ya dawo gida. Dole ne. Ka gaya wa kanin ka ya dawo gida. Marasa kanin ka a dawo gida da Allah. Allah a kai ta inuwa. Insha Allah. Yawwa ikon Allah. Ka gani?